rai zan bayar a fansa. Ya mai cikar kadari, ya mai bani ka kara mun fada shi, bana abun da dacen bani da shi. Kai mai akwai kuma kai mara shi, rabu kai ba abun da baka da shi. La sharika lahu rabbu baka da ni ba zan maka shirka ba na jaddada. To ka karan baiwarka in ta faɗar kadarin Ahmad mai salatu ya mai cikar kadari. Kai salati gurin mai cikar kadari, wanda yawansa ya zarce duk nazari. Alihi da sabon albashari da auliya ullashi abun bahari. Ashehu Tijjani mai babban sha'ani, ka kamula auliya mai naɗin rawani. Shewa Abdul Qadir Jilani da baya bara magausin zama ya mai cikar kadari. Ku zo mu je gaisuwar ba ta yanke ba, maras uba ba zai wuce shege ba. A gaisuwa ta gare ka ya baba Shehu Muhammad mai suna babba. Ka ƙara haskaka ƙirji na yau ma, in yi yabo ga baban Fadumma, shugaban dukan mai alfarma. Kar a duba ɗabi'u na yau ya mai cikar kadari. Assalamu alaika Rasulallah, wassalatu ala khairi khalqillah. Amsa mun ji ka nabiyillah, dan wanda ya taimaka madalla. Ya nabin Allah mai gidan anbiya, shugaban masu kyau da nauyaya. Kai ka iya wa Allah ba karya, duk wanda ya iya gurin ka ya koya. Ya mai cikar kadari, azimar kadari mai babban bargo, baka rowa mai halin ungo. Ni da kai na fake babban jigo, dan Allah annabur bargo. Wallahi annabi ni ka burge ni, kyauta kake yi da kayan rabbani. Kai ka tashi dukkan mai rauni, ya rashi kalkar da a duba ya mai cikar kadari. Kai ne mai asabu da halaye, mai waliyai kuma mai sufaye, mai Hassan da Husaini tagwaye, insanil kamil mai kyan halaye. Mai sifar da ta zarta yo kushe, ya mai cikar kadari ga dan tashe. Baitocin yaban ka ciki kunshe, da mun kira ka ka amsa ko yau ya mai cikar kadari. Ya salil usul Rasulallah, shugaban ashabu mai gidan bila. Ni da kai na fake manzan Allah, dan Allah ka share mun kwalla. Ya mai nisanullah shabin zance, mai sahihul kalam dacen dace. Kai Rabbu ya aiko a takaita duk shirin shirka ya lalace. Ya mai cikar kadari, mai iya yin magana da tsuntsaye, mai fari da launin koraye. Duk wanda ya bar ka zai yi hawaye, ranar da ɗa yake manta iyaye. Wanda ba ta waya a mukamin shi, mai Umar Daliya fadar shi, mai karfin da ba a tanka shi, mai fasa gunkin arna turka ya mai cikar kadari. Annabiyul awwab wanda bai sabo, tsakanin ka da Rabbu sai dai nurul bala kake mai rabar rabo. Duk wanda ya barka ya fada a tabo. Kan ziyatul haqqu kuma farkon mafaɗi, ko aran mahashar kai nai tanadi. Kuma yabanka shi yake mun daɗi, to ina roƙonka da ɗan madadi. Ya mai cikar kadari, mai girman da ya zarce aunawa, in ya ma kyauta baya kwacewa. Mai hani da umarni
alfaharin Allah mai bayar ruwa. Fattahul akbar ƙarshen zance, na da kai na zarcen yorance, tunda da kai Allah ya amince da ni ma in sanda. Ya mai cikar kadari, abinka ne Allahu ya hukunta, duk wanda ya so ka annabi ya kyauta. Rayuwata duk na baka ita, to a gyaran abin da na lalata. Girma daga kanka Rabbu ya kulle shi, kamar ka annaba har yau dai bashi. An haramta neman mukamin shi, ni kuma yaban shi ban daina rera. Ya mai cikar kadari, to ka ɗaukaka sauti na ya dashi, hana ni kallon duk mai mun kushe. Karin kalli kaina a koyaushe, sai kai Ahmadu duk nan nashe. Ya kai rali masa'ula bundiya, a bani duk abin da na tambaya, dan isar na faɗi masidiya, dan Hassan da Husaini na sunku. Ya mai cikar kadari, kuma yi gare ni kai ke bayarwa, Ubangiji na ina kuma godewa. Karan baiwar kan nunawa bayinka da niyyar godewa. Dan Adamu Umar Faruk ne, na Sharifanka ahalil baiti ne, mai yawan saban Allahu ne, afuwarka na neman ta. Ya mai cikar kadari, tsiramin tirabba zo da shi, ga annabinka wanda ka wa shi. Alihi da sahaba sa da su, auliya wullashi ciki da su. Ya mai cikar kadari, ya mai cikar kadari, ya mai cikar kadari, ya annabi.